Taya namiji littafi na. Taya namiji mai sauraro, taya namiji littafi na. Taya namiji mai sauraro, taya namiji littafi na. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Bilkisu Abdullahi Masu ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin naku mai farin jini na Tayani Miji. Shirin Tayani Miji shiri ne da kan karanto muku littattafan Hausa domin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Kuma har yanzu muna nan a karatun littafin nan na Darajar ‘Ya'yana wanda shahararren marubuciyar dan Halima Kimashi ta rubuta. A shirin da ya gabata mun kwana ne a inda muka ji cewa yau kwana 5 da tafiyar shi bai taɓa kira na ba. Ran da ya kwana 3 na kira shi sai da ta yi ruru sau 3 ta tsinke sannan ya ɗaga a na 4. Ko sallama ta ban gama ba ya katse ni da cewa shin kin manta ne da dokata? In ina kan aiki ba na son ana kira na. Cikin rawar murya na ce kai haƙuri yaya. Ka manta kai ne ka ce in kira a duk lokacin da nake so? Ya ce to na janye wannan maganar. Kurum zan kira ki a duk lokacin da naga ina da damar hakan. Ya ja tsaki ya kashe waya. Dole wannan canjin ya saka ni cikin wani hali ban saba da shi ba. Wasa dai an shafa wata ba labarin yara. Kira sai dai jifa shi ma jifa in ya kira ma 'ya'yan shi yake tambaya in suna kusa in basu. Wannan lamari ya sa ni cikin wani hali. Iya har gida ta zo son jin abin da ke damuna na yi wannan ramar. Dagewa ne akan cewa babu komai haka ta haƙura ta koma. Abincinmu ya ƙare sai 'yan dabaru nake mana. Boko an koro su tunda bai turo kuɗin ba. Ganan muka dakata yanzu kwa shirin na. Sai na ba yaran na ce su ce masa an koro su daga makaranta. Sai ce wasu yi haƙuri zai turo. Abin ya ishe shi. Ranar na kira shi bai ɗaga ba. Sai ne masa text cewa zan je in dubo iya. Ban tsaya jiran amsa ba na yi tafiya ta. Nufi na in sanar da iya cewa na gaji da auren nan. Ba dan na manta da kashedin ta taimun ba. Sai dai dan na gajin da gaske. Tunda na je na kasa mata batun da ya kai ni. Sai dogon tunani irin wanda nake yi a gida. Tunanin irin rayuwar da ta shuɗe wacce muka yi nake yi har in mutu ba zan manta da daɗaɗɗen rayuwar mu ba. Iya ta katse min tunani na da dafa ni Sadiya. Me ya faru? Na dube ta tare da ƙaƙarin murmushi. Iya ba komai me kika gani? Sadiya baki da wanda ya fi ni a duniya. In kina da matsala ki sanar da ni. Ni dariya kin manta iya a can baya na yi irin wannan ramar ta dariya. To ku koma asibitin amma gaskiya ko da kika yi rama a baya baki ba. Kina kallon madubi ko Sadiya? Na ce iya kada ki damu iya zan je asibiti. Ta ce shikenan yanzu ki je asibiti mu ji. Babu inda yake miki ciwo ku dai ko? Na ce babu. Mun yi ne sannan na dawo gida. Tara daidai ya doko min kira. Na daga cikin faduwar gaba dan yanzu in naga kiran shi gaba na faduwa yake. Na daga tare da cewa salamu alaikum. A ciki ya ce wa alaikum salam. Ya ci gaba da cewa ki waye ce ki fita? Na ce gaida iya na je. Ya ce amma ban hana ki fita ba. Na ce to yaya dan na je na gaida iya laifi ne? Wata 1 da kwanaki fa ban je ba. Ya ce ba tana zuwa ba. Na ce to shikenan ka yi haƙuri. Ya ce ba ni zancen haƙuri. Kin dai fita kawai babu izini na. Na ce na yi maka message ba. Tun kwanaki cewa ba mu da abinci. Sannan yara suna gida an koro su. Ya ce awu ina yi miki magana daban kina canza min wani zance. Raina ya zo wuya. Na ce au kai yaya duk abin da kake mun baka gani sai ni dan na canza maka wani zance shine zai zama abin magana. Abin da ya dame ni na faɗa kai ma ka faɗi naka. Ya ce oke watan har mun zo lokacin da zaki min rashin kunya ko Sadiya? Ya ce naga kamar ka fi son haka ne. Na kashe wayar na yarda ita can gefe na soma kuka. Tun na ɗauki wayata na soma kiran layin Anti Abida. Tana ɗaga na rasa me zan ce mata sai kurum na sa kuka. Cikin tsoro take tambaya ta lafiya? Lafiya Sadiya ko yaran ne? Sai na kashe wayar na kwanta na ci gaba da rero kuka na. Ba fi minti 30 ba sai gata. Inda nake haka ta same ni. Ta ɗago ni ina yake miki ciwo Sadiya? Na sa tafin hannuna na share hawaye na sannan na ce yaya ni. Ta dafa kirji. Me ya faru da shi? Na ce auren shi ne na gaji anti. Nan na zayyano mata komai har zuwa wayar mu ta ƙarshe ɗazu kasa magana ta dan mamaki saboda duk wanda ya san mu dole zai yi al'ajabi. Ta ce amma me yasa kika yi masa rashin kunya Sadiya? Sannan irin wannan matsala
matsalar ai ba a yin shiru, dole ki faɗa ma wani ko dan ki ji sakat. Irin wannan bakin cikin in kika ce zaki ci gaba da shanyewa, wata rana shi zai sa a zuwa ɗauki gawarki. Shawara ta farko da zan baki, ki yi haƙuri da juriya, ki saka hakan a matsayin jarabawa ce daga wajen Ubangiji. Ki yawaita sallar dare, kina kai ma Allah kukanki. Yanzu kuma zan faɗa ma Usman ya yi masa magana. Amma kin yi masa wani abu sai mu ji ko? In ce to na gode. Washe gari da safe sai ga Usman da kayan abinci niki-niki. Sannan ya ce in shirya yara su je makaranta. Ya miƙo min rasit ɗin biyan kuɗi. Sannan ya ce min jiya da daddare ya kira shi na ce masa aboki mai ya faru. Na je gidanka na tarar da matsaloli can kas ba abinci. Yaranka suna gida ba makaranta. Alhalin ba wai baka da shi bane. Sai ya ce wai ke ce kawai dai na kika zo kika faɗa min. Usman ya ce ta zo ta faɗa min. Menene dalilin ka na yin hakan? Ali ya ce yarinyar nan ba ta da kunya. Na kira ta har rashin kunya za ta yi min. Zantukan nasa dai dukka makamani. Nan dai ya yi masa nasiha a matsayinsa na mai kare lafiyar al'umma da dukiyoyinsu. Bai dace a ce yana zalunci a gidansa ba. Sannan musulunci bai yarda da hanyar da ya bi. Da na taɓa baki na ce to Allah ya sa ya canja. Usman ya ce insha Allah ke dai ki dage da addu'a. Ina zaton yayi sabbin abokai ne don lokacin irin haka tana faruwa. Na ce to Allah ya kyauta. Ne masa godiya sosai ya tafi. Karfe 2 daidai na juringin ɗin da na sa masa na musamman gabana ya shiga faduwa. Na ɗaga cikin fargaba ya katse sallama ta da cewa ki ashe mara mutunci ce, wato kin shiga talla da ni ko? To bari ki ji in gaya miki, ki je ki rinka faɗawa duk wanda kika ga dama. In kin ga dama ki je rediyo a Masko ki shela da ni. Babu mai sa in yi abin da ban yi niyya ba. Sakarya kawai. Yana gama faɗin haka ya kashe wayarsa. Kukana na ci gaba da yi sannan na share hawaye na ina mai hakurkuntar da zuciyata. To bari mu je ga abin da yake faruwa a Ilore inda Aliyu yake aiki yanzu. Aliyu tukur dai zaune a bayan motar shi jib gegiya baka wulin yana amsa kiran da CP ya mishi ta waya. Sa ina hanya ne ga nan CP ya ce okay sannan ya kashe layin. Direban dan kabilar Yoruba ne mai sanye da kakakin 'yan sanda a cikin shi ya dan waiwayo bayan ya rage tafiya cikin harshen Turanci ya ce ranka ya dade sai mun sha mai fa. Ali ya ce mu je mu sha. Yana yin kwana motar ta kwace inda ya doki bayan wata Civic. Fitilar motar ta tarwatse wani guri kuma ya lotse. Ali ya ce yaya haka a Dewale? A Dewale kuwa ya fito da sauri hannun shi a kai. Direban wacce motar kuwa ya zo yana faɗa. Wani irin wulakanci ne? Ali ya ce masa kai haƙuri ƙanina. Motar ce ta kwace masa amma za a gyara maka taka. Kana da bakanike? Ya ce akwai bakaniken da muke kai gyara. Sai dai ranka ya dade motar ba ta bace. Direban gidan kanwar matar da nake aiki a gidan ne. Zan kai ta ganin gari. Ka taimake ni yallaɓai kada in rasa aiki na. Ali ya ce na ce za a gyara maka. Ina masu motar? Ya nuna mishi da yatsa. Ga wadda zan kai ganin garin can ranka ya dade. Ali ya kai dubansa ga wata yarinya fara doguwa tana sanye da riga da wando na jeans baki rigar kuma ja mai siririn hannu. Bakin mayafi ne a kanta tana da kyau tamkar jinsin Larabawa. Haka farinta yake sol tamkar kalakuta sai kyalle take. Ya taka sannu ya isa inda take jingina a jikin motar shi. Ali ya dube ta sannan ya dauke kai. Ki haƙuri mun bata muku lokaci. Jin bata yi magana ba sai ya kalle ta. Mu ma ba haka muka so fa. Ina fatan zaki fahimta. Ta dago idanunta farare tar har wani launin bulu suke yi. Ta kalli cikin nashi sannan ta kada su tare da yin rangaji. Ya kalli gefe amma kuna da bakanike ko? Tace sai dai ka tambayi direban don ni ma baƙuwa ce. Sannan kuma ina da abin yi domin gobe zan koma. Ali ya shafa kansa sannan ya ce kira direban naku. Ta kalle shi cikin wata irin murya mai cike da kisisi na ta ce Bala. Ya waiwayo Bala ya zo. Ali ya ce kira bakanikan naku. Ya ce ranka ya dade na dai kira madam ya faɗa mata sai dai in kira ta turo lambar bakaniken. Ali ya ce hai hakan da sauri ina da uzuri. Ya kalli yarinya dan ba za ki damu ba. Direba na ya kai ki duk inda za ki je. Bayan ya ajiye na a ofis tun da motar taku sai an gyara. Ta kyafta ido sau biyu haɗe da yatsu na fuska. Gashin idanunta sun ƙara ƙayata fuskarta. Ali ya kau da kai don salon da take ya so ma burge shi. Ta ce in ya san gari ba damuwa. Kusan minti 20 sannan bakanike ya iso. Ya total ɗin kuɗin har da na gyaran shi. Ali ya bashi sannan ya faɗa mazaunin shi a bayan mota. Ita ma ta shiga bayan ya harbin motar kan titi. Ali ya so mai masa faɗa da cewa ka dinga lura da kyau a Dewale. Sannan kana titi ka aje tunanin komai sai na abin da kake yi a lokacin. Ade ya ce sorry sa. Ali yana daga waya daban-daban har suka iso headquarters. Ali ya sauka sannan ya tube ta. Ya kai ki ko ina in kin gama ya kai ki gidanku ya dawo. Da fatan dai zaki yi hakuri. Ta karkada idanuwanta ba matsala. Sai da ranka ya dade ban san sunanka ba. Ali ya ce ba matsalar ki bace wannan. Ni shige ciki. Fitowa ta dawo gaba sannan suka tafi ta kalli direban. Uganka yana da kirki sosai. Ade ya ce kaɗan kika gani. Ogana mutumin kirki ne sosai. Ta shiru tana tunani ta
ina za ta fara, amma da ta tuna daga ganin wannan Yoruba ne sai kawai ta jeho masa Yarabanci inda take tambayar shi, zaka iya min wani taimako? Yace in dai akan oga ne ki yi haƙuri saboda baya harkar mata, yana yin abin da yake gaban shi ne kadai. Tace na lura dan jan aji ne, ko da yake ya kamata ya ja din dan yana da kyau, amma ni ma ina son shi kuma zan yi duk yanda zan yi in same shi. Yanzu zaka taimake ni ne da lambar wayarsa. Ali ya ce sai dai in kin kawo wani abu. Ta balla jakarta ta ciro 3,000 ta miƙa masa tare da cewa darajar lambarsa ta kai 3,000, sannan ina son in ji sunan shi. Nan ma ta ciro 2,000 ta miƙa masa, ya amsa cikin murna. Ya sanna ya ce CSP Aliyu Tukur, in kina buƙatar wani taimako ni ma ga lambata. Ya ciro a cikin wayar shi ya miƙa mata, ta ce nagode. Ya kai ta ko ina da take so sannan ya kai ta gida. Wannan tafiyar ta ji duk abin da take so daga bakin Adewale. Karfe 12 lokacin Aliyu yana kwance kan gadonsa yana joyi. Hira suke yi da Sadiya Choice ɗin shi. Korafi yake mata kan cewa shi kam yana kewarta matuƙa. Ta ce ni ma ina cike da kewarka, don Allah ka so ka tafi da mu. Ya ce a'a, zaman ku a nan ya fi min, don kin ga yadda ake ta faman canja ni daga nan zuwa nan, karatun yara na nike ji. Ta ce to yanzu haka za mu rayu da kai cikin nisantar juna? Ya ce kada ki damu, lokaci yana zuwa da za mu zama guri ɗaya. Kullum ina kusa da ku, ina jin damuwar ku. Ta yi dariya. Haka suka yi ta hirarsu irin ta mata da miji sai kusan karfe 2:30 sannan suka yi ban kwana ba don sun gaji ba. Ya manna filo a kirjin shi yana limshe ido tare da tuna abubuwa da dama waɗanda suke sa shi cikin shauƙi a tare da matarsa. Sai wayarsa ta sake bugawa. Cikin sauri ya ɗauka, zaton shi Sadiyar ce, sai kurum ya ji akasin haka. Cikin wata irin murya mai kama da ana busa sarewa aka ce hello. Tsidiye don sanya tuno inda ya san murya, duk da tabbas ya san an maƙe murya ne. Jin daga can ma an yi shiru sai shi ma ya ce hello, kina buƙatar wani taimako ne? Yar dariya ta yi cikin kissa sannan ta ce ba taimako nake buƙata ba, godiya na kira in yi. Duk suna yin magana ne cikin harshen Turanci. Kan Aliyu ya ɗaure amma sai ya ce godiyar mi. Maimakon amsa sai ta soma gabatar da kanta. Sunana Mujidat Hakimu, daga nan cikin gari ne wacce muka haɗu a gidan mai ɗazun da rana har ka sa direban ka ya kai ni unguwa. To na gode sosai, thank you so much. Haushi ya kama Aliyu don haka ya ja tsaki sannan ya ce a ba komai sai da safe. Ta yi saurin tare shi. Yi haƙuri mana, minti ɗaya don Allah. Ba tare da ta jira amsar shi ba, ta ci gaba da cewa zan ɗan riƙa kira lokaci zuwa lokaci muna gaisa in babu damuwa. Cikin ƙosawa Aliyu ya ce to, sannan ya katse layin. Aliyu ya ja tsaki ya ce yara dai yanzu tarbiyya ta lalace. In ma godiyar zaki mun, ki rasa lokacin da zaki kira ni sai irin wannan lokacin a tsohon daren nan. Wannan shine dai musabbabin taɓarɓarewar lamuran Aliyu da matarsa a bansansa Sadiya. Kwanaki 2 bayan wancan kiran Mujidat ta sake kiran Aliyu daidai lokacin da yake shirin kiran matarsa. Ya daga kiran ba don ya nuna tsammanin ita ba ce, hasali ma shi sam ya manta da wata Mujidat, domin inda ta kira ta kini bibinta a nan ya bar shi a ranar. Hello, inda ta furta shine ya tuno masa da ita. Ya dan tsaki cikin jin haushi kiran nata ya ce ya kike? Ta ce tamkar yadda kake. Kai haƙuri na takura maka ko? Dama na kira ni in ji lafiyarka. Shin tunda muka yi waya sau nawa ke tunani na kuma ka tuna da ni? Ali ya sa tafin hannun shi dafa goshinsa tamkar ya jifa da wayar don takaici. Ya ce ni san ban tuna ki ba sai yanzu da kika kira ni. Na gode da gaisuwa sai da safe. Cikin sauri ta ce a wait mana, ina zuwa. Ya haƙuri minti ɗaya don girman Allah. Bata jira ba ta sake ci gaba da surutu. Amma na ji mamaki da zaka ce baka taɓa tunani ba, saboda na sha jin mutane da yawa suna yaba zaƙin muryata. Duk wanda yake magana da ni baya so hirar ta ƙare. To kai a gare ka yaya abin yake ne? Cikin yar dariyar takaici ya ce hakika ban taɓa jin muryar da ta kai ta matata zaƙi da laushi ba. Wannan ya sa muryar sauran mata ke min kama da ta gardawa. A gare ki ma haka abin yake. Kila shi yasa kika ga ban yaba ba. Zancen ko ya yi mata ciwo amma ta dage kawai ta yi yar dariya. Na san ka faɗa ne kawai, ko da yake daga ganin ka kai na musamman ne, ina nufin unique. Aliyu ma ya yar dariya. Ke mace ce ta kusan 50 da kika faɗi hakan a kaina, kuma ni da kaina na san hakan ba sai kin maimaita ba. Ta yi ɗan ɗif don jin cewa lallai ta yarfa kanta, sai dai ita fa tana son shi don haka ta sake danna zuciyarta. Ta ce kana yaban kanka da kanka. Aliyu ya ce ko ban yabi kaina ba, tabbas na san cewa haka ne. Ke ma kuma na san dalilin kenan, saboda haka da Allah sai an jima, ina son in hira da iyalina yanzu. Bai jira ba ya katse wayarsa har kuka Mujidat tai. Yau ita da yara maza suke bi, yau ita ce namiji ke yarfawa kan wata matar shi wadda ta yi imanin cewa bata kamo kafarta a komai ba. Ta tashi zaune ta buga teburin gilashin da ke gabanta har ya fashe. Zan yi maganin su shi da matar tasa, wallahi sai ya gani. Ƙawarta Murfa ta shigo ɗakin.
me ke damun ki Mujida? Ki irin ki ya ɓace sai ki ta hauka kina yin asara? Mujida cikin jan ido ta kalle ta cikin yaren su na Yarbanci ta ce, kalle ni da kyau, kin kuma san daɗin muryar da nake da ita da yanda maza manyan mutane ke yin rububi a kaina. Amma sai wannan gayan dinka faɗa min magana saboda matar shi. Murfat tana son yin dariya amma ta san masifar Mujida don haka ta danne ta ce, to ki bar shi mana ya je can ya karata da matar tasa. Mujida ta zaro kwalalen idanunta ta ce, kin san me kike faɗa kwa Murfat? To bari ki ji, duk mutanen da nake tare da su yanzu kin san dai in kuɗi ne sun tara ko? Murfat ta ce, Mujida ta ce, to ba damuwa ta kuɗi ba, wannan karan gayan ne kawai nake so. In kin gan shi ta dafa kanta, wayyo Allah shi na daban ne kawai, sai girman kai da alfahari. Guy ɗin is very handsome. Ya haɗu nake gaya miki, amma zai gane kurensa. Dole sai ya so ni wallahi, ko da kwai ƙasa da sama za ta haɗe. Murfat ta ce, za ki tsafi kenan? Mujida ta ce, kin sani ni ba ke bace ba, da sai na yi tsafi sannan in kama namiji. Kyawuna da ya raina shine zan kama shi da shi tare da kitsa ta irin wadda na saba. Ki bani lokaci kaɗan zan kuma koma Ilorin saboda shi. Za ki sha mamaki na. Shi kam Aliyu tsaki ya ja, haushin yarinya yake ji sosai, ya saba da halin nan na mata da yawa. Sai dai ina ganin tata maitar daban ce. Sau da yawa in mace tana nuna son ta gare shi yakan sha mamaki har ya kalli kansa a madubi yana son gano abin da ya fi sauran mazan da shi da har 'yan mata suke rububin su haka. Kuma ya yi imanin maza da yawa sun fi shi kyau tunda dai shi ba daga jinsin Larabawa ya fito ba. Hakanan bai ɗara daga ɗan adam mai kuskure ba, sai dai lokacin da zuciyarsa ta tuno hakan sai wata zuciyar a can gefe ta ce, kila kamun kanka ne tare da ƙoƙarin rike gaskiyarka ya jawo maka hakan. To tabbas in dai haka ne sai dai mata su ta bin sa, amma ba zai sauka daga kan layi ba. Aliyu ne sanye cikin sut baka, in har ka san jami'in tsaro da ka gan shi ka san shi ne, kunnen shi makale da bluetooth. Cikin izza yake tafiya ya isa ga motarsa ya shiga, shi ne wanda zai jagoranci jami'an tsaro da za su fita da gwamnan jihar Kwara zuwa Abuja don yi wa shugaban ƙasa na wannan lokacin gaisuwar mutuwar 'yar shi da ta rasu kwana ɗaya da ya gabata. Sai isa gidan gwamnati inda za su tafi filin jirgi, abin da ya baiwa Aliyu mamaki yanda gwamna ya buƙaci su zauna a motar ɗaya. An fara tafiya, Aliyu ya gaida shi cikin girmamawa. Mai girma gwamna ya ce, kai ne CSP Aliyu Tukur? Cikin girmamawa Aliyu ya ce, ni ne ranka ya daɗe. Gwamna ya ce, ba kai wata da zuwa ba, na samu labarin ka a gurin kwamishina. Ya faɗa min cewa kai ɗan kishin ƙasa ne ba ɗan cin hanci ba, kuma ni na buƙaci wannan rakiyar taka saboda mu gaisa don ina son zaman lafiya a jihata, sannan ina son a yi min yaƙi da cin hanci, sannan muna fama da 'yan fashi a hanyoyinmu na ƙauyuka, ina son a kawo ƙarshen wannan a jihata. Aliyu ya kalle shi cikin girmamawa. Ranka ya daɗe, insha Allahu za mu kula, don shi ma mai girma kwamishina yana ƙoƙari sosai, sannan kai ma kana ba da haɗin kai. Ka saga jihohinmu na ƙasar nan da yawa daga cikin gwamnonin jihohin da ya kamata a ce su ne shugabannin tsaro a jihar su, sai ka tarar su ne da hannu a cikin aikata manyan miyagun laifuka irin su shigo da kayan maye, ɗaurewa manyan 'yan fashi gindi da amsar nasa kasan. Amma kai ka sha bamban. Yallaɓai, akwai jihar da na kama wani asalimi wanda sana'arsa ita ce sai da sassan jikin ɗan adam. Ko da na tsananta bincike sai na gano iyayen gidan shi su ne wanda muke kira manya 'yan ƙasar nan. Ina kallo CP na jihar yasa aka sake shi. Da nayi magana sai CP ya ce min daga sama ne. Gwamna ya ce lallai ana samun haka, sai dai ni ina son tsaro a jihata. Aliyu ya fahimci gwamna shi kam yana da tsarkin zuciya, shi kuma gwamna ya fahimci Aliyu a matsayin jami'i na gari irin wanda yake son cin halas ɗin shi. A daren ranar ne ya buɗe shafinsa na yanar gizo wato Facebook, yana karanta abubuwa yanda yake ƙara ganin halin da duniya take ciki. Daga bisani ya ci gaba da duba sakonnin abokanan shi. Can ya hangi Usman kan layi, don haka suka shiga hira. Lokacin ne ya ga wani sako ya shigo cikin akwatinsa da ya buɗe, sai ga wani ne ke son ya yi abota da shi, inda ya ce, yallaɓai, zan yi murna an ka amshe ni aboki saboda ina son ƙwazonka. Ali ya duba account ɗin sabo ne, babu abokai, sannan wall ɗin babu komai, haka profile ɗin page ɗin ma ba a ɗora hoto ba, don haka sai ya amshi tayin abotar. Wannan shine katon kuskuren da Aliyu ya yi. Ranar Asabar, satinsa 2 rabonsa da Kaduna, don haka ya ƙudura aniyar zuwa domin matuƙa ya ƙagara da ganin iyalinsa. Yana cike da kewa. Misalin ƙarfe 8 ya tashi bacci. Yana zaune faransa da gajeren wando baki da kuma singlet parasol da ita. Ya soma motsa jiki kamar yadda ya saba kowace Asabar don rage nauyin jikinsa, musamman tumbin da ya ga yana son samun mazauni a jikinsa, amma ba zai fita ba saboda yau kam Kaduna zai tafi da wuri. Shigarsa
ɗakin bacci kenan ya ci wayar da ya ajiye bakin gate tana ta ringin. Ya jawo da baya ya ɗaga. Olaya aka yi ne? Ya ce baƙuwa ce oga, wai tana da matsala ne. Ali ya ce ta shigo amma ku caje ta. Jin lafiya ya sako mai gajeren hannu yana fitowa ya same ta. Fuska ya ɗaure ganin Mujidat ba tare da sun gaisa ba ya ce lafiya. Abinda kake so baka fiye ganin aibu ba, soya min ba zata ya sa ina fargaba. Wasu sun ce hali sai ya zo ɗaya ake zama, ni kuma na yi musanta hakan ina tantama. So kan canja hali ko ra'ayin mu ma, tunda shi kaɗai ne ke sarrafa zuciya. So kama ne ko kwaɗan adam ne, ba za na bari ya shige mini zuciya ba. Daga kanka na gane so haɗari ne kuma wajibi ne ba mu tsallake ba. Halinka ba zai sani guje ka ba, addu'a na san ba abin da bata bar shi ba. Rai da zuciyata ba su san waninka ba, ta ya ido zai rintsa bai ganka ba. Na rusuna maka ba danna ba, don wanda ya yi sama ka gyara hali. Zan kyautata maka daɗaɗa, komai in yi maka ba gajiya. Sauraro masu iya magana kan ce laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu dakata ta cikin karatun littafin nan na darajar ‘ya'yana, wanda shahararriyar marubuciyar nan Halima Kemashi ta rubuta. A madadin wanda yake tace mani shirin a na'ura, ku ji shi rangadadau, wato Ahmad Umar Musa, ni Bilkisu Abdullahi Masu da nake kasancewa da ku a cikin shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Amasco Radio akan mita 90.7 gaskiya tushen nasara. Da yana miji littafi na.